wato masoyana ga masu tambaya ta akan waƙar auren Musa zan sako muku ita kar ku damu. Da yawa daga cikin ku suna tambaya ta akan in sako musu waƙar auren Musa nan, waƙar auren Musa a sako ta. To kawai kar ku damu, insha Allah cikin ƙaramin lokaci zan ɗaga muku ita a YouTube channel lawa mai suna BN Wadal Hausa. A nan za ku same ta dukkanta. Kun gane ne? Amma kwanakin nan insha Allah sai dai ku ji ta da zafa a cikin TikTok, WhatsApp hakan nan kawai. Cikin ƙaramin lokaci kawai za ku ganta a cikin YouTube. Daga naku BN Wadal Hausa. Mukan tafiya da baituka auren Musa, ga wasu sun taho